عرف العلي عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والحب أبى القلب إلا أن يكون متيما yana karewa muna kallo muna tsaye mun zo yaki ne ba
gaji ana ta yaki ana ta kaji kafirai ana kwashe ganima muna tsaye muna kallo to waɗansu kuma sahabbai suka ce a'a annabi ne ya ce mu tsaya nan fa bin umarnin annabi ibada ne mu tsaya a nan ɗin inda ya ce mu tsaya wani ka ce a to ai yaƙi muka zo kuma ita kallo ana ta yaƙi to da aka bar inda annabi ya ce a tsaya ɗin inda Abdullahi bin Jubair da mayaƙa ƴan uwansa suka tsaya to sai ya zama an saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko in an saba wa annabi wai babban abu mai muni zai sauka saboda haka yaƙi ya ci nasara amma da suka bar inda annabi ya ce su tsaya ɗin nan suka bi mayaƙa sai abin ya zama yadda ya zama a komo kafirai suka juyo kan musulmi suna kashe su aka kaman ba a samu nasara ba amma ko ai nasara ta samu shi musulmin ya je yaƙi saboda Allah ko ya ci nasara ya dawo gida da yabon Allah ko da ganima ko babu ko kuma yi shahada ya tafi wajen Allah tare da yardan Allah duk yadda aka yi da ya ci nasara to sai yaƙin ya zama ba a ji daɗi ba kafirai sun sa musulmi a gaba sai ya zama wanda suka saura a kan annabi ba su mutum 14 ba sauran duka ba a gasu ba sun tafi inda suke tserewa to da aka yi haka aka taru a kan annabi ya ɗan ji ciwo a haƙori ya ɗan ji ciwo a goshi sai mutane suka tsaya a kansa sai aka ba da labari ai an kashe shi ne ma subhanallah subhanallah an kashe shi subhanallah sai munafukai suka ce to kun je kun gani ba annabi Muhammadu abin da yake nan da annabi ne na Allah da yaƙin nan bai zama haka har a kashe shi ba maza-maza ku koma cikin addininku na zaman lafiya na zaman da ba wannan bambancin da muka ɗauko wanda ya kawo mana a bar shi to da aka faɗi wannan shi ne Allah ke faɗa kar a yarda a ji wannan magana ta kafirai a koma cikin kafirci annabi an kashe shi annabi ba shi ne Allah ba annabi ma'aikin Allah ne ko da an kashe shi ai addini zai ci gaba da yaɗuwa balle ma ba a kashe shi ba in tudiyu allazina kafaru in kuka biya waɗannan kafirai masu wannan irin maganganu domin su munafukai kafirai ne a baɗini a zahiri su musulmi ne ana sallah da su a baɗini su kafirai ne shi yasa aka ambaci sunansu na ɓoye ɗin in tudiyu allazina kafaru in kuka biya waɗannan kafirai yarudukum ba'da imanikum kafirin yarudukum za su juyar da ku su mai da ku kafiri na kafirai ba da imanikum bayan imaninku za su mai da ku baya ku koma baya ala aqabikum bayanku watankalibu sai ku juya ku zama khasirina masu asara da ku mutanen Allah ne ku mutanen annabi ne to yanzu in kun juya kun koma mutanen shaitan mutanen kafirci kun yi asara duniya da lahira kenan wallahi mu ne barillahu mawlaikum wa huwa khairun nasirin kar ku ji maganan kafire ba abin da ya hada ku da su ku ji maganan Allah Allah shine ubangijinku shine majibincin lamarinku shi za ku ji maganar sa ba maganar maƙiya annabi ba fa'illahu bal ba haka ba ne a bar wancan magana Allah shi ne maulakun majibin al'amarin ku zalika bi anna allaha mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum Allah ubangijin kowa ne amma mai jibinta lamarin mu manene ba sauran wada ba wannan shi Allah
khairun nasirina shine fiyayyen wanda yake taimakawa sai yansurkumullahu fala ghaliba lakum in ku Allah ya kawo nasarar nan taza yayi muku ita ba wanda isa ya rinjaye ku yansurkumullahu fala ghaliba lakum amma in ku kiyi bin maganansa sannan in ya zamar da lamarinku ومن ذا الذي يذركم من باري وذاك ذاك يتبكيكم إن الله يدير تيمكوكو وليه الله الذي يكوى تيمكوكو وتنقل مخاسرين بل الله موليكم بل بهاك بني الله الله شيني موليكم مجمل لمريكم وهو شيء الله شيني خير الناس هنا في أي يمة تيمكي دلو كجن كجن نصر يأتيمك من الله نصر من الله إن ينصركم الله نزل لك الله تجيب لك يوم مقامك ويوم ما يقابا سألني في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين سألني في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين أني ياكي مهد ديرانا أصبرني كافرة حكومة كده سنة جنداني كما سنجي نصرة سيرة سكا جيوني وليد أيكي نصر حمراء سيبو سوين جاء ويمي مكيني مولي منكري متانينا منكري نقوانسو أبون دي سورك أرسا واني كوي me yasa ba za mu ƙara saba a ji Muhammadu babu shi manyan mataimakan sa babu su ku koma ranar lahadi sai suka shirya za su koma ranar lahadi Allah yana ba annabi labarin abin da ya faru yace kar ka damu sanulki fi qulubil ladina kafaru ruba za mu jefa tsoro a zuciyarsu ba za su iya komowa gare ku ba za mu jefa mu tsoro jefa tsoron nan ba kan ranar yaƙi kadai ba kullum Allah yana taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jefa tsoro a zuciyoyin maƙiyansa har yanzu nan kullum kafirai a cikin tsoro suke kullum suna cikin tsoron musulmi saboda tsoron da ake jefa musu a zuciyarsu saboda mai bima ashraku billah saboda tsabin da suke yi su kafirai ma lam yunzil bihi sultanan suna tsabi suna bauta wani abun da Allah bai saukar da wata hujja a bauta masa ba amma wai mun naru kar ku damu ma wai mun makoma su annaru wuta wa bisal masiru matabbata da makoma ya tabbata gare cikin wuta amma ko makoma ta yi muni wurin komawa ya yi muni tun da wuta za su koma wa bisal masu zalimina maso zalimi na makomin wa'annan azzalumai da suka zalunci kansu suka ki bin Allah su Allah ya yi musu alheri suna daukan alherin Allah suna bauta wa dodanni da shi sun yi zalunci kenan innan shirka da zulmun azim maso zalimi na wuta ita ce wurin tabbatan azzalumai waɗannan azzalumai wa bisa duk wanda aka ce makomansa mazauninsa wuta ne wa bisa mazauni ya yi muni وبيس وصو الظالمين مقوم سوء أن كاوت الظاهر موضي المدمر دون أفريها لا ينسو دو أن الله يمس الهيري يفد جيد كباب يكاوش أكي أو كي يباش إسكا سينا شاكا يباش روان سينا شا يباش نونو ينا شا يباش أبين شينا تي يباش لابيا يباش ناما يباش أبو كنزما duk wayannan alheri Allah ne ya maka su baka yi masa komai ba sai ka ɗauki ibadarsa kana bai wa arna gumaka to wannan ka yi zalunci ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba maƙiya Allah su ne dodanni ka yi zalunci kuma Allah ya aiko maka da babban alheri shi ne samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin danginka a garinku kana jin maganarsa wannan ma babban alheri ne sai ka saka wa Allah da ƙiyayya kai baka yadda ba nan ma ka yi zalunci maso zalimina wuta ita ce makoman azzaluman nan
ba faɗe su da labiri ba maka ce ofisa masu wahun a maso zalimi na makon waɗannan azzalumai wala faɗe الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وآتيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين حقيقة تكتي قاموا موني تاريد عني موني أكي من القواري mune mutanen Allah wa inna junnana lahumul ghalibuna kullum ana gaya mana nasara tana tare da mu to ya akai wannan karo idan ba mu ga nasara ba Allah ya ce a kun ga nasara a idonku lokacin da farkon lamari kuna kashe arna kuna yayyanka su saboda nasara ta samu hatta za mu yadda sai lokacin da kuka kare aka zuga ku aka ce ai yaƙi ya ƙare mai kuke tsayuwar mai kuke yi kuka bar inda annabi ya ce ku tsaya wajen maharba da kuka bar wurin kuka saba wa annabi to daga yan ne sai nasarar ta juye abu ya juya a rashin nasara a laliko da farko akwai nasara wadda gasa daga kuma lama da hu ita sunan mai hatta za fa shiltum watanazatum bilamr sai lokacin da lamarinku ya lalace watanazatum bilamr kuka yi ta jayayya cikin lamarinku wurin suna cewa annabi ne ya ce mu tsaya a nan tsayawa nan ina shi ne ibada mu wurin su ce to tsayawa mai muke mun zo tsayawa ne ba mu zo yaƙi ba ne ga yaƙi na shirin ƙarewa muna zai muna kallo mu bi masu yaƙi mu je mu yi yaƙi to lokacin da kai wannan jayayya kuka bar inda annabi ya ce a tsaya ba ku tsaya wurin ba ba sai dun ba ni ma a rai kuma to yi bon sannan kuka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka saba wa Allah bayan ku kun ga abin da kuke neman na nasara din gashi a fili kun samu min kuma yuridu duniya min kuma yuridu lakhira a cikin ku akwai wanda yake nufin sa dama duniya don duniya yake yakin don duniya yake bin annabi abubakar ya ce tun da nake a duniya ban taɓa sanin sabon manzon Allah akwai wanda suke binsa saboda duniya ba sai da Allah ya faɗa da kansa ina tsammanin dukkanmu ne muna bin annabi ne saboda Allah ba saboda duniya ba min kuma yuridu duniya ba min kuma yuridu lakhira a cikinku akwai masu son duniya kadai muhajiru ummi qaisin kenan ba min kuma yuridu lakhira a cikin ku akwai masu taimaka wa annabi don addininsa don ranar lahira min kuma yi rufin duniya min kuma ya gare sun masarawa kuma an hu sai Allah ya juyar da ku gabarin su kafiran sai ya juyar da kafirai a kanku liyabtare ku Allah ya yi wannan ne don ya jarrabe ku ya bayyana imanin mai imani ya bayyana munafurci mai munafurci wata gada fa'anku amma ba komai Allah ya yafe muku don kuna da babba a cikinku sai Allah ya bar musu sayyidina Usmanu yana daga cikinsu to sai saboda sayyidina Usmanu sai Allah ce ya yafe musu wata gada fa'anku Allah ya riga ya yafe muku abin da kuka yi duka wallahu shi Allah zuwa fadlin mai amma abucin babban farira ne akan al-mu'mini akan mu'minai don mu'minai su kai Allah yana son su yana musu afuwa saboda farin lassa in tusiluna wala tadruna ala ahadin minkum in tusiluna wala
استذئلون ولا تلوون على أهل والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تهزنوا ولا ما فاتكم ولا ما أصابكم الله خبير بما تعملون استذئلون تلوك جندكك هوان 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 تدو كوك يشغى غنغرا ولا تلوون على أهل كنا قدوا باقوا ويوي قوة النبي يا بايك وين اجي اليه اليه عباد الله اليه اليه عباد الله يا ku bayin Allah gani nan kar ku gudu ku tafi wani wuri ku dawo nan waje na ku zo nan waje na fa sabakum ghamman bi ghammin nan da zai babban baki ciki ya same ku saboda baki cikin da kuka za zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don saba masa kuma da kare yakin sa fa sabakum ghamman bi ghammin لكي لا تهزنوا على ما أصابكم ولا ما أصابكم دومين كان كوي بكين جيكين أبو نبو كرزا نيجم قوان كو سابي أن متن سبعين نبيو سكي شهادة أو النياجين على ما فاتكم ولا ما أصابكم كان كوي بكين جيكين أبو نيسا ميكو والله شيء الله خبير بما تعملون ina sanin da abin da kuke aikatawa abin da kowa yake aikatawa Allah yana sanin da shi يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله خبير بما تعملون الله أكبر وكذلك أكي أكسي أكس كشي بيو دام الله جي منكم يريد الدنيا ومنكم يريد الآخرة zuwa wanda suke yi saboda duniyar nan sai suka zama yanzu abin da ke damun su sai tsira san da kansu suna neman inda za su shiga su tsira ne kar mutuwa ta same su yadda ta samu waɗannan masu shahada sun ma zare gun bazir ghammi bayan wancan bakin ciki sai Allah ya saukar muku da amanatan amincewa nu'azan sai ya zama kowannen ku yana gengedi to hankali ya kwanta kenan in ka ga mutum yana gengedi to hankalin sa kwance yake yarshe da yi watan minkum gengedi yana rufe waɗansu daga cikin ku kamar su Abu Talha ya ce ina gengedi tukumina ya faɗi in ɗauka tukumina ya sake faɗuwa in ɗauka tukumina ya sake faɗuwa in ɗauka Allah ya kawo muku gengedi tunda Allah ce warga da fa an ku ya riga ya yafe muku ai zaman lafiya ya samu ya fi tayyo da minku sai sai gengedin nan yana rubi waɗansu daga cikin ku wadai wadu waɗansu mutane kuma kada madu mu an zo su kan gengedin bai kama su ba ba abin da ke damun su yanzu sai sai yadda za su yi
su ziyarar da rayukansu suna neman yadda za su shiga su ziyarar ne kawai su rayukansu kawai su suka dame su da guruna Allah namu na wurin shehi shin wannan abin da ya same mu nan kuwa Allah yana cewa kataballahu la ghalibanna ana rusuliya inna Allah kabiyun aziz Allah ya riga ya rubuta da shi da manzanninsa kullun suke da rinjaye kullun Allah da manzanninsa suke da rinjaye to ina rinjayen namu cewa kullun nasara tana tare da mu ina nasarar banda wannan ma da suke wada akwai abin da suke boyewa a zuciyarsu wanda ba sa faɗa maka ya kulu na ɗauka na mai rushe ma kutun na hauna ya zunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya suna wa Allah mummunan zato wai Allah ba zai taimaki annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam mummunan zato irin na mutanda wanda ba su da addini ya kulu na Allah na mai rushe shin wannan lamari ko muna da wani rabo ko a cikin wannan kullum ana ce mu ne da nasara mu ne mutanen annabi mu ne masu nasara mu ne masu rinjaye kenan ana faɗin wani abu wanda ba sa faɗa yana zuciyarsu mai suke faɗa wanda ba zuciyarsu laukana da nami na birshe umma kutun na hauna abinda ake faɗa mana cewa kullum mutanen da suke da annabi su ne da nasara to da wannan kashe-kashen da aka yi mana da ba a yi ba suna boye wannan ne a zuciyarsu ya musu ya rasulullah wannan lamarin kullahu lillahi ka jabu dukkan lamari na Allah ne ba da nasara na Allah ne rashin ba da nasara na Allah ne kuma mutuwa tana rubuce kowa lokacin mutuwa sai na rubuce idan ranar ta yi ba yadda za a yi ba zai mutu ba dole ne sai ya fito inda zai faɗi ya mutu in dai lokacin ajalinsa ya yi laukani wani shi makutun na auna kullum kuntum fi buyutikum labarar da lalle kutuba ne mun katulu da kuna ɗakunan ku bai ku fito ba sannan kowa kwanansa ya ƙare cikin wa'annan mutane 72 to dole ya fito ya je inda ya fari din nan sai ya je mutuwa ta kada shi a wurin ya mutu saboda ajalinsa ya riga ya yi zaman gida ba zai hana ku mutuwa ba mutuwa wajen yaƙi ba zai sa ku mutuwa ba da rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne wallahi yu'min Allah shine mai rayawa shine mai fitarwa kullu kuntum fi buyutikum la barazin kutuba ri faqatu la mutajim wa yabtali Allah ma fi sudurikum Allah ya ga dunya ya bambance abin da yake cikin zuciyarku ya tankade ya karkare abin da yake cikin kirkirarku da zuciyarku wal mahzan fi qulubikum wallahi shi Allah kabirun masani ne ba ta amalu na abin da yake aikatawa duka Allah yana sani da shi alimun bi zati sudur Allah yana sani da abin da kira za su ga kunsa ان الذين تولوا منكم يوم ترى الجمعان انما سلمهم الشيطان بعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم ان الله غفور حليم ان الذين تولوا منكم يوم ترى الجمعان انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم والله غفور حليم ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان رانا لجماعه غدابي الناس غمو جماعه مسلمي النبي ذهب بي كينا لجماعه كافري ابو سفيان ده كافران كينا wanda suka gudu suka juya annabi yana kiran su ku dawo bayin Allah gani ku dawo bayin Allah ne nan inna zalamu shaytanu bi ba'di ma kasabu shedan ya tawajjan su ne suka yi wani dan karamin laifi wa Allah shi ya sa nan Allah ya kama su suka karaya suka yi laifi suka gudu dama karamin laifi yana jawo babban laifi ibada karama tana jawo ibada babba saboda haka a kiyaye yin laifuka wato yin karamin laifi zai jawo mutum yin babban laifi innama istazallahu shaytanu iyaka ash-shaytanu shaytan istazallahu ya zamar da su bazi ma ka zama saboda dan wani abu da suka aikata kafin wannan lokaci aka kama su da shi a wannan rana bazi ma ka zama wani gada fa anu gashi kwalla ya riga ya musu gafara dai yanzu a bar magana dai Allah ya riga ya musu gafara saboda haka sahabbai ne wanda suka cancanci hukuma
وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض وكانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك أسرة في قلوبهم والله يؤمن والله بما تعملون بصير. يا قوم مني لا تكونوا كدكزما كالذين كفروا كمن كافرين وقالوا ولذو كافر وقالوا لإخوانهم سكبا متعنين سجموا سشاورا وقالوا لإخوان إذا ضربوا في الأرض لو كان ذاك تفيا كذا تفيا كذا هنا وإن لو كان ما لو كان تفيا من ذاك جاء كشيك أبانزا ذاك جاء كموتوا أبانزا كركت كركجي ذاك جاء كشيك أبانزا ذاك جاء كموتوا أبانزا. وقالوا لإخوان إذا ضربوا في الأرض إن سن تفي تفيا كوتني من كوني كوتني من يلبي إذا ضربوا في أو كانوا خذوا قوس كتبياجي لو كانوا عندنا ما ماتوا كاشنا مهنا موت تبيا سوية سموت أبنزا وجن نيما يلي من كو نيما كولين كو كما ياكين با أبن نمو إلى سيبا كربو جي سوكا سابا من سوكي كاش سوية سموت كما يدى مكي زتو زاما سيبارو لو كانوا عندنا سنزونا تاريدا مو بس تبياجي مبا كو كما سوية تبيا مبا ماما تودا بس مدوا سوما سوي إما سوتبيه تبيه كنا وما أكو تلودا كوا باكشة سوا سوما سوي أجي كنا يجعل الله ذلك كثرة في قلوب زاسو يأكل يزو كبران يسون جا جموان سوانا هكا سيجموان سون كسوي أيكو هكاني أيكو أبا كوا هكاني كاكا سواري دسو سوي دسون تبي أيكا بس مدوا أيكو هكاني ajeba musu nadama azuciyar su aka rishi karban wannan shawara kar su tafi aka ce su a banza ko kar su tafi da mutu a banza ya ce za ka tafi gudu wallahi huwa yamin ku sani ba Allah shine mai rayawa shine mai kashewa wato hana su tafiya su zauna a gida ba za su tsere wa mutuwa ba bari su tafi yaƙi ko su tafi tafiya din ba zai sa su mutu ba kullum rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne kowa in ajalinsa ya kare in lokacinsa ya yi dole sai ya mutu ya mutu inda aka rubuta masa zai mutu ne wallahi ma ta wani basir Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. أمتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون ولئن قتلتم يا كوبا إن الله صحابة من زم الله صلى الله عليه وسلم دا كوبا ما دم بجوانا مغانا والله إن كمت سبود الله أو قتلتم كوكا كشيك سبود الله دمونا يموت أولي ياجي شين شهيدي أكون شهداء بند ونا كمون يموت أكوبا ko wanda ya mutu a faduwan gini ko wanda ya mutu a mangutar nuna malihu shahidun ya mutu don kare dukiyarsa ko kare ransa ko matar da ta mutu wajen aihuwa an girgada shi a daure suna da yawa wanda ke shugabansu wanda ya mutu wajen yaƙi warai mitum wa gudildum warai gudildum fi sabilillah wa mitum wallahi in an kuka je yaki aka je ku saboda Allah aw mitum ko kuka ku mutu a gida saboda Allah ayi mitum warai gudildum warai mitum wa gudildum
لمغفرته من الله ورحمه خير مما تعمل كودا كجاره ذكاني كودا الله كجاره ذكاني كودا الله ان ذكاني كودا الله يا جار يا كيو كركا دامو دين ذاك موتو ko ka mutu wajen yaki ko ka mutu wurin tafiya ko ka mutu a gida da maghfiratun gafara dai tana nan tsakanin ka da Allah zai maka ita tunda yake tsakanin ku da Allah ko shiri da maghfiratun min Allah ko gafara daga Allah wa rahmatun da rahma khairum mimma yajma'una samu gafaran nan da samu rahman nan ya bi abin da masu rai suke tarawa wanda ba su mutu ba din خير مما يجمعون وإن متم أو قلتم إلى الله تحشرون ولئن متم أو قتلتم إلى الله تحشرون إنك جار ذكانك دع الله وإن كن جار ذكانك دع الله كموت منا إن كموت أو كدا أو كموت ورين تبيا أو كموت ورين ياجي أو جن الله زامي دكاي wani za a mai da shi wajen Allah kuma Allah ya riga ya yarda da Allah wani tsoro ne ya saura gare shi da wani bakin ciki ai wajen Allah za a mai da ku wani mintu ma wajen laila la ya tushar wallahi wajen Allah za a mai da ku wani za a mai da shi wajen Allah ina nasa damuwa ba bakin ciki ba tsoro laila la ya tushar fa bima rahmatin min Allah minta lahum wa من الله لنت لهم ولو كنت فزا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر اذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين الا يا صاحب يوم من زم الله تعالى ينسى يناتي مسا وانك لعلى خلق عظيم والله كاين انك تبدا كان babban hali na kirki halin kirki na mutuntaka ka tabbata akai halin kirki na mutuntaka kuma Allah yana ce maza laqad ja'akum rasulun min anfusikum inna gaya muku babban manzo ya zo muku naku na kanku azizun alaihi ma anitum duk abin da zai wahalar da ku baya so duk abin da zai wahalar da ku baya so bil mu'min ra'ufur rahim mutun ne mai tsananin tausayi mai tausayi wa mu'minai sallallahu alaihi wasallam saboda haka Allah ke bansu da wannan girin halaye yana cewa kul ma rahmatun min Allah linda lahu Allah ne yake magana Allah ce ba don Allah ya yi maka mai kyakkyawan hali ba saboda haka halinka ya zama mai sauƙin hali tsakaninka da zabanka saboda rama Allah da ya yi maka ne ya maka kyakkyawan hali na tausayawa sahabbanka da rahmar da Allah ya yi wa sahabbanka ya mai da kai mai kyakkyawan hali mai sauƙin hali mai zaman lafiya da kowa mai jinƙan mutane wannan abubuwan da suka yi duka annabi bai sashi ya musu faɗa ba saboda kyakkyawan halinsa wanda kunta fazzan ghalizal qalbi da Allah ya yi kawai mai mummunan hali fazzan ghalizal qalbi mai taurin zuciya mara tausayi mai kaushin fushi lafadu min haulik da zabanka sun watse sun barka amma da Allah ya yi maka rahama ya yi maka kyakkyawan hali yau zabanka rahama ya yi maka kyakkyawan hali sai ka zama mai tausaya musu mai son su saboda haka suke tare da kai koyaushe sallallahu alaihi wasallam lafadu min haulik babu anum ka ci gaba da zama da su kana yabe musu laifin da suka yi maka wastaghfir lahum ka nema musu gafaran Allah su zaban naka sallallahu alaihi wasallam wa shawiru bil amr kuma abun da duk zaka yi gari ka shawara da su don su san suna da girma a wurin ka ka mai da su abokan shawara in ka gama shawara da su bai za a zamta sai ka gama shawara ka jira yin kowa in ka ta izartar da abin da kuka shawara to ka dogara da Allah
ka dogara da Allah abinda Allah ya saukar maka zuciyarka duka shine babban ra'ayi da zaka yi kirhi bai za a zamta in ka tashi zartawa ba tawakkalar Allah zai ka dogara da Allah Allah zai gaya maka abinda yake madaidaici wanda ya fi shawara din inna lillahi Allah yuhibbu inazun mutawakkilina wanda suka dogara da shi masu bi mai da al'amarin su duka zuwa gare shi إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن ينصركم الله فلا غالب لكم ويخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده قال الله فليتوكل المؤمنون إن ينصركم الله إن الله يباك نصرة فلا غالب لكم با وندي سير جايكم سبدا وإن جندنا هم الغالبون كن رندنا الله كن مصر جايكم يوشي وإن الله يكامك وند نصرة فبا وندي سير جايكم وإن يخذركم منكم الله يأتوك نصرة سبدا وإن أبنوك وند بداتي با ومن ينصركم من بعده ina za ku samu wani wanda zai taimake ku bayan Allah ya ba ku rashin nasara babu wani ya zurgu mazal ya zurgu min bari wa lillahi wa litawakkalu wajibi ne mu'mina cikin dukkan lamarinsu su dogara da Allah wajibi ne ga mu'mina cikin kowa lamarinsu su dogara da Allah wa ma kana lillahi ومن يغل ياتي ما غل يوم القيامة ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أتكم مكان كنوسو منافقا كاشيو كاوتا مكان داكا ساكي كاوا أكويوتا كتيفا جا ونداكا ساميتا تكين غنيم بدر سيتباتا سيتباتا سيونيتي كتيفا نينا زماني أندوكا محمد وأندوكا أندوكا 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 Allah ce kai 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 ko kuza ai ba za a dangana wa annabi Muhammadu gululi ba gululu wato abubuwa ne akwai rabonka a ciki akwai rabon waɗansu sai ka sa hannu ka ɗauki yadda ka ga dama a cikin tun ba raba ba amma akwai rabonka a ciki ne ake kiransa gululu kamar ya ga duk wanda ya yi gululu ya ci yana zuwa kamar ya ga ya ci ma kan lalle mal kiyama zai zo da abin da ya yi gululu nan yana ɗauke da shi a wuyansa yawmal kiyama ranar lahira a cikin wani hadisi ma manzo Allah yana cewa kada ba mu je lahira mu duniya ɗauko saniyar da yanzu da ya yi zaluncinta ko ya yi gululu da ita tana kuka a wuyansa ina ce ya rasulullah ka taimake ni ya rasulullah ka taimake ba zan taimake ka ba ina riga na gaya maka tun daga duniya ga kyakkyawan aiki ga mummuna ko ku ya ɗauko akuya ina me a wuyansa ya rasulullah ka taimake ni ba ruwana ai na riga na gaya ma komai tun daga duniya ko ku ya ɗauko kuɗi ko ku ya ɗauko tufafi ko ya ɗauko wani abu yana kuka a wuyansa ina nema na in taimake ni ba zan taimake shi ba na riga na gaya mu kyakkyawan aiki da mummunan aiki tun daga duniya duk wanda ya gululu ya ci zai zo ma kan lemar kiyamata shi da abin da ya sata ɗin kafin a raba yana ɗauke da shi ranar tashin kiyama Allah zai kunniya tashi a cikin jama'a cewa ga shi ya yi zalunci ya ɓoye kayan ganima tun ba raba ba ya tafi maganar lemar kiyama su matofe kullu nafsin ranar da za a cika wa kowace rai ma aka zaba abin da aikata ta aikata wa la yuzlamuna mutane Allah ba zai zalunce su ba ya ƙara muku ya ƙara musu laifi akan laifinsu ko ko ya rage musu kyawun aikinsu ko lada Allah ba zai haka ba Allah baya zalunci zalunci kai aiki a cikin kayan wani Allah kuma komai nasa ne ya zai yi zalunci komai ma nasa ne kuma tafe kullu nafsin ma ka zaba ko su bayin Allah la yuzlamuna ba za a zalunce su
agara musu zunubi akan zunubin su kuwa rage musu lada cikin lada zo Allah ba zai haka ba afa mani tawaliku ala Allah kaman ba Allah ji hanyoyin da guda biyu ne a gaban kowane mutum ga hanyar neman yardan Allah ga hanyar fadawa cikin fushin Allah shin wanda ya dauki hanya ta neman yardan Allah mai bin umurnin Allah mai bin umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallama inda aka ce yayi yana yi inda aka ce ya bari yana bari wanda duwan Allah kaman ba bi sakarin min Allah a hada shi da wanda ya koma ya fada cikin fushin Allah abin da aka ce yayi baya yi abin da aka ce ya bari baya bari ya sa yi daidai ai ba za su yi daidai ba amma wanda duwan Allah kaman ba bi sakarin min Allah ya yi kama da wannan mai wanda ya koma da fushin Allah a su yi daidai ba amma wai jahannam shi na karshen nan makomarsa wuta ne makomarsa wuta ne wabi zar masiru makoma ta yi muni aka ce makoma mutum wuta ne kunda hadana inda Allah wallahu masiru bima ya'malun mudajatun inda Allah Allah masiru bima ya'malun su wurin da suka bi hanyar neman yardan Allah hawa hawa ne wanda suka gangara suka dauki hanyar fushin Allah su ma hawa hawa ne wato daraka ne daraka ne wayannan darajat wayancan kuma darakat tun mutum yana musulmi zalla har ya zama mumini mai imani kenan har ya zama musini har ya zama arifi har ya zama ya cikin siddiƙai har ya zama in annabawa ne shiga cikin annabawa lokacin da ba rufe ba har ya kai annabi har ya kai mursali har ya kai daga cikin ulul azmi daga ɗaya daga cikin ulul azmi daraja ta kare sai da darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kuma fadawa cikin darakat ne ƙasa ne ƙasa ne tun yana munafiki ya zama kafiri kafiri mai littafi ya koma ƙasa ya zama kafiri wanda ba shi littafi mai zafi kenan har ya koma kafirin da ya ce shi Allah ma bai gane akwai Allah ba bai gane ya zama duhu kan duhu kenan to su daraja daraja ne masu tafiya wajen Allah masu neman yardan Allah daraka daraka ne su masu gangarawa cikin fushin Allah Allah ya kiyaye mu fushin Allah da hanyar fushin Allah Allah ya ba mu hanyar yardan Allah da samun daraja wajen Allah wallahi shi Allah basiru bima ya'maluna Allah yana kallon kowa da abin da yake aikatawa alhamdulillah abin da muke ciki na bala'in corona a saurari abubuwan da likitoci suke ba mu shawara na yawan wanke hannu ko kuma rashin gaisawa hannu da hannu ko kuma rashin hulɗa da juna ko rashin runguman juna ko rashin matsi juna duk abin da suka ba da hukunci ne su likitoci a bi musu domin su ne suke da wannan ilimi Allah yana cewa har yi tsawon lalzina ya alamuna wallazina la ya alamun cikin waɗanda suka san abu da wanda ba sani ba sa yi daidai saboda haka su likitoci sun san waɗannan abubuwa da mu ba sani ba in sun ba mu shawara sai mu bi musu saboda haka Allah kiyaye mu da ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ya yi mana wannan bala'i hakika wannan babban musiba ne ta sauka a kanmu Allah ya ce ma asabakum min musibatin bima kasabtum aydikum wa yafu an katsir duk musibar da ta same ku ku kuka tsokano kanku ku kuka kakkaɓo abin da zunubanku ba don Allah yana rage muku da yawa ba
hakika zamani yanzu mutane sun bijire wa Allah, wato sun maida lamarin Allah kamar da wasa, waɗansu su ce Allah ma ba su da shi, kamar tunanin waɗansu daga cikin mutanen China da waɗansu daga cikin mutanen Russia, waɗansu ka ce suna da Allah ma Allah suna da yawa, waɗansu ka ce a ba su da yawa su Allah uku ne, waɗansu ce a uku ba ne Allah biyu ne, akwai Allahn alheri akwai Allahn sharri suna kokowa ba wanda ya kada wani. To duk dai Allah dai guda ɗaya ne, wa ilahukum wa ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim. Saboda haka suka bijire wa Allah ƙasa mai daraja wanda Allah da kansa ya aiko a gina masa ɗaki a ƙasar, saboda zai tarbi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya ce a gina masa ɗaki a Makka don girmama Makka, don nan ne farkon masaukin annabi in zai zo duniya. Kuma ya zo duniya shekara 53 Allah zai umarce da ƙaura zai koma wani gari. Kar a ce Makka ce ta ba shi darajojin da yake da su, annabi shi ke ba wuri daraja, ba wani wuri ne zai ba shi daraja ba. Sai ya koma Yasriba, daga ranar da ya koma Yasriba sai ta zama Madina, kuma duk duniya ba ka za mai daraja kamar Madina. Da Allah ya masallaci, da annabi ya masallacin sa a Madina, shi kuma sai yanko wani abu na aljanna ya kawo tsakanin mimbarinsa da ɗakinsa, ma bai na bai tiyo mimbari rawdatu min riyadil janna, ke tsakanin ɗakina da mimbarina wani dausayi ne na aljanna, wurin da aka gina wa Allah ɗaki da wurin da annabi ya yanko wani abu na aljanna ya kawo ya ajiye, ya yi kama da sauran wurare a duniya. Amma sai aka samu shaidanu a wurin suka je, sai an maida ƙasar ta zama kamar Amerika, ita ƙasar Makka. Za a yi gidajen rawa, za a yi gidajen matan banza, za a yi gidajen shaye-shaye, za a yi gidajen duk abin da ba shi da kyau ne, za a yi yadda ba a yi a yadda ake yi a Amerika, a Makka ma za a yi haka. Suka yi ba Allah munan tsokana, waɗansu kuma suna zagin waliyan Allah, waɗansu suna kafirta musulmi, waɗansu suna zagin zababbai, waɗansu suna zagin har matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna kafirta musulmi. To wannan bala'o'in suka yi yawa, sai Allah ya jarrabe mu da wannan. Wayan kuruna wayan kurullah, wannan hanyoyi suka zama wayan ba kowa, da ya sa kuruna kuruna wayan kuruna sun yi makirci, sun yi musulunci makirci, suna ce musulunci shi ne terrorist, musulmi shi ne terrorist, duk da sharri suna makawa mutanen Allah. Sai Allah ya aiko da bala'i, bala'in kuma ya zo ya haɗa duk da mu da yake muna tare da su a ƙasa ɗaya, duniya ɗaya, sai ya haɗa duk da mu. To mu za mu yi tuba wa Allah, mu yi ta istighfari, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana bala'in korona da duk kowane bala'i, Allah ya yi mana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamin malamanmu, Allah ya saka wa shemunanmu da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Allah shi kama da kashin nisa'ibina na Kano, babban mukaddami wanda yake mahaddacin Qur'ani, mahaddacin ishirini hada da la'ilu shi ne ya rasu kamar kwana uku da suka wuce. Allah shi kansa, Allah yi masa gafara, Allah ba da haƙuri wa jama'arsa. Barka da sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.